Kamilu, Kamaluddin. Wata in ka ga abin nan in muna nan in kuma an rufe mutu ku rinka mana addu'a. Ka ga mu da ni da babanka. Har muka zauna a Kaulaha. Yanzu babu wanda muka zauna da su tun da ɗan Tambol ya mutu. Ala Abubakar Tambol. In ya ɗauki mutum zai je ya ci bashi. Akwai wani wuri da suke yake jan mutum ya je ya kai shi. Ka tsara masa ya kawo kuɗi ya bashi sai. Ga shi nan yau zai kai sai ce wannan barbare kana ɓanna min. Mace to kai ta karɓar kayan mutane ba biya ka za ka ba kuma da ka je ka yi to mallan ka shatu mai amfanin waje hadda na kai. Dai ba za ta ɗauke min abin da na ɗiba ba. Kai ma da ɗan Tambol. Wallahu. Ya dogara da waje da riƙa. Mutazubi na gaske. Zauna a nan a yi muku hoto. To da ni da shi? To, a ni ne zan matso. A can ɗin ya ɗan haske. To nan ya fito. Ka ce wakala zan kira ka. Zan kira ka. Wannan zai fice ko bidiyo ma ya shi ai wata ran fitar da shi za ka wasu tura mu ni ma bari Wani ce da daga tashin ka. Na dubu zan cike kin buhula ta ne. Ai yaron ka da ya ga mu a Bauchi ya ce kai kana tashi har kana abin nan kana sa takalmi babana baya iya sa takalmi. In ji wani yaron ka da ya je. Roma da kenan.